so da yawa jini na ƙarewa, wannan maganin jini ne wallahi yana yi. So da haka a je a jaraba. Yau mun kawo muku magani da ke ƙara jini. Ina wa'inda jini yake ƙarewa a jikinsu duk sati, ko wa'inda suke yawan rama, ko kuma wadda duk wata sai an ƙara mata jini ko sai an ƙara mishi jini. Wani duk bayan kwana ɗaya biyu za a ƙara jini, an yi test, an yi gwaji abin ya gagara. ‘Yan uwana mata da maza ku zo in ba ku wannan taimakon don Annabi. Wannan magani wanda jini yake ƙarawa, ko ka ga mutum na yawan rama, ka ga mutum ba dalilin komai ga shi lafiya amma ramewa yake yi, jini na ƙarewa, to shi ne kowa ku tambaya cewa ya san madubiya. Madubiya wato wani itace ne da Allah ya mishi baiwa. Zan zo in yi bayani, amma yau zan ɗauko bayanin shi akan jini ne. Za a je a sassake shi kowane rana, ba ce ranar Monday ranar kaza, kowane rana za ka ɗiba. Idan ka ɗiba shi sai a zo a dafa shi, a tace ruwan za ka riƙa sha, yana ƙara maka jini. Za ga ruwan shi jajir, za ga kamar jini. To wannan kana sha yana ƙara jini sosai. Jinin ba in ka na sha ka sha na yawa ma, to ka daina shan shi, in ba haka ba zai yawa. Dan aka je aka gwada za a ce jinin ma ya yi yawa, sai ana sha ana gwadawa. Na biyu kuma shi ne wannan itacen, shi ne itacen zogale. Za ka ɗibo zogale ko za ki ɗibo zogale, za ki dafa shi. Idan kika dafa kar ya nuna luɓu-luɓun nan, a'a, ya ɗan nuna sama-sama, sai a samu ƙulƙuli, a sa magi, a sa komai, duk abin da zai miki daɗi za ki riƙa cin shi. Wannan in dai aka haɗa guda biyu wadda jini ke ƙarewa, ko ‘ya'yanmu da za a ga ba jini, a duba idonka ba jini, a ɗiba hannu haka ce an matse ba jini, so da yawa jini na ƙarewa, wannan maganin jini ne wallahi yana yi. So da haka a je a jaraba, a mana like, a mana share don al'umman Annabi su gani su amfana. Da wannan muke ƙara gaida masoya, da wanda muka san ku, da wanda ma bamu san ku ba, har ila yau sakonku ya biyo ta kan ku masu matsala na jini. Shi yasa na ce dan in ba ku, saboda maganganun da ake cewa sarki baka bamu ba, sarki baka, yau gashi na bayar. Allah ya taimake mu kuma ya sa a jaraba a dace. Allah ya datar da mu albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.